Assalamu alaikum jama'a masu kallon wanga shiri na barkanmu da saduwa a wata rana ta yau. Da fatan kun koya ina lafiya to madalla ina muku kowa fatan alheri. To jama'a ga labarai ina batun sabbin kuɗi ina batun kuɗin da IAS suka ce za su fidowa to amma Prime Minister kasan Mali Sharkul Mega an mishi tambayoyi bisa waranga harkar kuɗin ga. An mishi tambayoyi tun da harka ce an nuno wanda mutane suna Allah a fido wanga kuɗi da ake cewa za su fin ero ma ƙarfi tun da an ce kuɗin ga an gari ukun ga suka gamu suka fido wanga kuɗaɗe ne masu ƙarfi to an mishi tambaya bisa kan al'amuran aka ce ya ne ina aka kwana mutane sun matsu mutane suna so su ji waye shi za a fido waranga kuɗi ba tare da ɓata lokaci ba zani barin ku saurara ku yi mu Prime Minister kin ƙasar Mali yace amma dai ina kiran ku da ku yi abone ku yi partage ku kuma ci kuma ku yi comment to ku saurara ku shi me yace. Il a déjà essayé ça. Donc frapper une monnaie c'est pas difficile. Aujourd'hui nous avons emprunté un point de non-retour. Quand on fait ça, vous tirez les conclusions de votre histoire. Ceux qui ont créé les monnaies, comment ils les ont créées, quelles difficultés ils ont eu, qu'est-ce qu'il faut faire pour ne pas tomber dans le même pied. Ça, c'est la réflexion stratégique. Laissez à ceux qui sont payés pour ça de faire ce travail et de présenter le document. C'est ce que j'ai dit à des Maliens. Bon, dans la passion, on en veut, mais c'est stratégique. Chez nous, en Bambara, le président dit Beki Yoyora. En français, chacun n'a qu'à faire son travail. Quand un plombier veut aller faire le parachutisme, bonjour pour les dégâts, son pied va se casser. Jama'a kun ji mai Prime Minister kin kasan Mali yace. In ji Prime Minister kin kasan Mali yace galan buga kuɗi ba abu ne mai wahala ba. Ashe a buga kuɗi yace ba abu ne wanda yake da wahala ba. Yace yana in kasan Mali ta buga shi. Kun san da kasan Mali ta fuddo za ta fuddo wurin su kuɗin ta. Har sun buga model da sauransu to wani abu da ya zo ba a fuddo kuɗin ba. Yace to ina zancen yake. Yace mutane su gane in za ka yin abu yace wagga hanya da wanga kungiya na IAS suka kama yace hanya ce da no return kamar ana yi ba hanya ce wadda za a kuskure ko a yi wani error cikin wagga tayya ba yace wagga tayya ce ake mai kyau kenan ya kamata a ba abin yadda yake inji Prime Minister kin kasar Mali yace al'amari na wanga kuɗi yace ana yin shi yace in zaka abu ka kalla ka gani cikin tarihi ya akai yace a kalla a gani kamar sauran kasashe da suka fuddo kuɗi nasu wani kuskure suka samu da suka fuddo su wani kuskure kuɗin suka samu wani irin abu aka yi alal misali ku diba kamar irin na kuɗin Nigeria naira kun ga hawa take tana sabka wata ran kuɗin su yi haka wata ran kuɗin su yi haka yace to kamar irin wannan misalai yace kamar shine ake so kamar wanga kungiya ta IAS yace akwai masana biska wanga harkar kuɗi mone waranga finance kan masu kula da tattalin arziki masanin kuɗi suna na yace suna aiki dare safe da dare biska warga harkar kuɗi yace ya sani abu ne wanda mutane kowa iya so a fiddo kuɗi yace a'a ba a fiddo kuɗin ba in za a fiddo abu ma a fiddo abu cikin ka'ida a fiddo abu wanda an fiddo shi kuɗin za su ƙarfi ko ka ba a fiddo kuɗi ba wanda dai ga su ai mazan bugo su har ya kai ma mutane ai adawa balle mu yadda ai adawa suka sa mana ido har ya kai ma ai adawa su samu damar ma su su bugo kuɗin ko su su yi wani su phobia ko wani abu makamancin su kun gani ko kenan abubuwa ne yace wanda mutane ya kamata a yi la'akari akan shi jama'a wallahi wagga harka ta kuɗi da kuka gani ba karamin abu bane wurin ga kuɗi da gari ruwan ga uku za su fiddo an fiddo kuɗin ga yadda dai masana suke yi inji Prime Minister yace kamar an fiddo su wurin ga kuɗi yace ba karamin karfi bane za su yi yace to menene ana sa a bi ka'ida alal misali kun san jama'a kasashen ga uku da Niger da Mali da Burkina ta gariruwa ne masu aiki kamar suna da warje inda ake tonan zinariya kuma suna da zinariya da karfi kuma karfin kuɗi zinariya ne an san wannan to amma menene ke sa kuɗi na samun daraja a kasuwar duniya abin da ke sa kuɗi na samun daraja a kasuwar duniya kamar mu kun ga yanzu kasashen ga uku kasashe ne kamar wanda muna da arzikin ƙasa to yanzu kamar alal misali mu Niger wanda ya zo yace za a sayan kamar wanga man fetur namu wanga ganyen mai da za a saida nan na pipeline to wanda ya zo yace iya so ya sai shi sai mu ce a'a ba mu saida muka shi da dollar ko euro mu abinda za mu saida muka shi da kuɗin ga wanda AS za su fitowa kenan dole in
inda ake kamar ma'ajantar kuɗin ya je za ya abin ga exchange kamar ya siye da waranga kuɗi namu kenan to shi ke sa kuɗi yayi value fa ba wani abu ne. An san an ce reserve door kamar wai ka zo ka aje zinariya cikin asusu wannan shi ke sa kuɗi yayi karfi. To amma abin da ke ba kuɗi value kamar ana yawan exchange da shi to shine ke sa kuɗi yayi value. Yanzu ko prime minister yace kai ga mutane fa su sani fa ba komai fa za a fitowa ana gai, yace ba komai bane za a fitowa ana gai, yace enemy, yace kamar ƴan adawa da suka sa mana ido, yace waransu abubuwa cikin sirri ne kamar irin ta suma da suke waransu abubuwa cikin sirri sai an ji an gai, yace to haka ne, yace abin cikin sirri ne amma mutane su sani da wanga batun kuɗi akwai shi ba tatsuniya bace, yace ko dai a yi jira a fiddo abu mai kyau ka a tai a fiddo kuɗi wanda yau a ce kuɗi sun hawo gobe a ce sun sabka har ya kai ma dai kai kuɗin ma ba su da albarka. Yace to kamar mutane ne masana suna nan suna aiki zunzurutun aiki bisa wanga kuɗi dan a samu a fiddo kuɗi albarkatu, kamar a fiddo kuɗi wanda suna da ƙarfi, kuɗi wanda kamar suke da albarka wanda za a musanya da su, tunda waranga kuɗi ba ƙananan kuɗi bane. Kuɗin da ake cewa an fiddo su sun fi ero ƙarfi kun san ba ƙaramin kuɗi bane, kenan kuma dole kuma waranga kuɗi in ba a tsaya aka yi ka'ida aka bi abin yadda yake, aka bi dokoki, muka yi tambaya wajen masana wanda su ma suna da kuɗin kansu suka kama na haske ga al'amarin, to in mun ce mu fiddo kuɗi mun iya samun matsala. Yadda in mun ce mu fiddo kuɗin ba da kan mun bi ka'ida ko waransu dokoki da ya kamata a bi na waransu kare waranga kuɗin da za a fiddowa, to sai a je makiyan mu in mun fiddo kuɗin ma su zo su buga ko su fobe wani abu haka ta a wasa kuɗin, kenan kun ga nan ma wani hanya ce ta me ake cewa kada mu kuɗin namu abin ga muhimmanci kuma da daraja a idon duniya. Kenan kun gani yace mutane su kwantar da hankalinsu ko dai a ci gaba da wanga haɗin kai da ake, yace ko menene insha Allah sun ji labari. To jama'a na zo ƙarshen shiri wanga na sai an jima kuma mu je da ƙasa ke ciki. Allah ka san kuma kwanci hankali a kasashen ga namu na uku, waranga kasashe uku Nijar da Mali da Burkina, wanga arziki da waranga abubuwa da magabatan mu suke nema su yi Allah ba su ikon yin shi. To sai an jima.